kai kowa da gwaninsa yake fahari, ni ma da gwanina zan fahari. Bismillah jalla gwani wuturi, ka dafa min yau zan shi'iri a gurin Muhammadu mai babban kadari, sirikin Umar da Abubakari, mai sa'awa Allah zikiri, mai shu'ara ƙauye da gari, ni dai da kai zan alfahari, ya Abul Qasim Sayyidul Bashari, ainul murad nurun bin nuri, da makwakwalwa ƙarshen tafakkuri, sanadin baitun malam busiri, mai shakti jana abun bahari, mai shakti lani abdulkadiri, na barhama sahibul zikiri, mai sharif rafi'u a cikin gari, na shak Muhammad babban al'amari, tutiyar Allahu abun fahari, ƙarshen nazarin duk mai nazari, sitirar bayi ranar hashari, duk mai shi baya shiga haɗari, ranar tashi ce mu yi alfahari, kai mana shaida sarki kahari, annabi muka rike cikon buri, Muhammadu dashe albashari, mai sitira ranar hashari, ya bambanta da kowa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa. Ban manta ilahu a farkon dukkanin lamari in zan faru, sarkin da yake mai kyauta in na gode sai kaga ya karu, mawadaci ne Allah, ya sa baya kyautar kwauro, mai amsa bukatun bayi, duk bukata kai zan mikawa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa. Sai ka so in yi makaki, in kaki in yi tofa ba za na yi ba, kake ba kowa komai shi isa roƙonka ba za na ki ba, ina roƙe ka ka ba ni tun da in ka ban ba ka ragu ba, ka yarje mun ka tsaya mun rera yaban a cikin nutsuwa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa. Ka ƙara salati gun ɗaya wanda ba a yi wa ganganci, abokin Zaidi da Umar mai magana da yaren Larabci, na tsatsan Banu Hashim wanda muke ta yi wa fadanci, da alai har da sahabbai masu ba duk mai san taharwa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa. Da waliyan Allah sa su cikin salatin nan ya rabani, kamar kutubul makatum dan Fatima al-Shehi Jilani, na shaga Abdul Qadir na bi suna kaucewa rudani, mu rike rigar gausi kar mu sake shi har ranar tsayuwa. Sannu Shehu Muhammadu Rabbana ya ƙara ma duka alfarma, sannan ya kare ka daga dukkanin sharrin makiya kai ma, ya yi maka gamdakatar sannan ya saka a hanya mai girma, Baba Rabbi ya dafa ma, ya yi maka sitira ranar saiwa, ni kai na rike manzan Allah, ina ya fi na kowa. To ka haskaka kirji na Allah, ka yarje mun wata zan tsaro, komai da nufinka ake yi don isar ka ka yarda zan tsaro, ka sa duk inda na yi ta a ko'ina ta yi daɗin sauraro, sannan duk wanda ya ji ta bai dukansa
dole su sashi ya taka rawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Na ƙare gaisuwa ta gun waliyan Allah su faye, har nutsuwa kai sallama a gun mai kaya koraye. Assalamu alaika rashikal qaddi mai share mana hawaye, sitirar masarita ga magare ka baiti za mu yi rerawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Lale da samun ka makurar isa mai babbar tabarma, sannan kasimul kairi mai bawa kauna abin da take nema. Ya sayyadul bishira wallahi kai ne muradi na nima, shi yasa nake shela in jaddada musu ka zarce kowa. Jarumi na Allahu kai ko a ƙarfin ka baka da sa'o'i, ka fi kauna duƙarfi kuma kai baka neman sa'o'i. Wani zahibul hujja angon maimuna da sayyada A'i, Muhammadun Rasulullah mai sai ya jarumai su yi juyawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Mai gidan Bilal da ka abuta kamar su Umar da Abubakar, kai kaɗai ne mai girman da ake wa kaunu su a cikin kabari. Duk wanda ba shi da kai ranar sai dai ya ce musu la'adari, su ko su zage dantse ilahu ya sa su dinga kimarwawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Ya azimal kadari dan kai ilahu yake tsaro komai, kai ne gwanin Allah komai kayo sai ya ce maka ba komai. Karshen isa da mukami rabu ma jinjina yake yi mai, daidaita tafakkurin ka bawan Allah kar ka zamo gawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Kai mu bar dukkan zance mu kama yaban Rasula a koyaushe. Allah baya bauta amma yana yin yabansa a koyaushe, yana yin yabo ga annabu mai sifar da ta zarcewa kushe. Mu kama yaban tashe ko za mu mace kar mu yi denawa. Sannu girgijen shirya ɗan Abdullah shirainan sadiya, kan ziyatul haqqo mai gita ma'abota karya. Babu taubati dan kai Allah ya aiko anbiya, su shelantawa kauna zuwan ka dan kowa ya yi ganewa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Wallahi Muhammad ƙarshe ne makurar gadarar Rabbani, da kaje kan sarki birki an kayi gaban ma babu wani. Ko Allah nan ya ƙure dukkan bajinta ta a zo a gani, kai gwanin nan nawa gwani ne domin ya zarta na kowa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Shi ne ilahu ya ce duk wanda ya bi shi shi ne zai tsira, kowa ya barka ya kama wanin ka to ya bar baya da kura. Sahibul wa'il hamd rabbu ma ya ce baka da gyara, amma wasu ke tankama dan su da nufi na Yahudawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Uwar wani ta yi asarar naƙuda ta haifo ɗan banza, mai raina mukamin annabu babu shakka ya zama to banza. Kuma bai yi dabara ba, shawara ta da dai zai canza, ya san ba tamkar annabu duniya da kiyama ran saiwa. Kai gwani na ne fa gwani, duk wanda ya bar shi to zai sha haushi, shi ne kaɗai zai ceto ran mahashir ga dukkan masoyan shi. Allah ya ce masa saltu kuɗa komai yake so an bashi, da kai maka fake aminullah shi kawo ɗaukin gaggawa. Ni kai na rike manzan Allah, wani na ya fi na kowa. Ya nabiyul ummi kai ilahu ya baiwa tafkoki, mai kausara mai ma'uz zamzam mai takubban yaƙoƙi. Hatimin nabi
nabi'ina sayyidul mursalin abokin sadiki kai kadai ilahu ya aiko duniya shirka ta zamo gawa ni kai na rike manzan Allah gunina ya fi na kowa dan kara buga mun mi zikiri mu gode wa Allah wuturi da ya samu cikin wannan bahari mun gode sarki kahari ni kai na rike manzan rahamar Allah ai annabi ne sitirar Allah ma shi din ne bayan shi wa zan kama ne ba kamar sabon Allah haka ne shi ne kadai baya laifi kai kuranga da buɗa mitar rawa da tsalle ba laifi na cangon ya ba kwata bi gwanin waye in an yi tambaya ku ce da su baban su sharifiya kaka gun mai wakar su magiya wanda ba a yi wa rashin kunya rafa'ana ne da laulaka sayyidin sadatu ina son ka komai ka tambaya sai an baka mai ja da kai fa shine dan iska kai mun sitira na roke ka duk rinsi da wuya kar in barka sani cikin yarda jinka dafa kaina ka samun albarka haskaka ni nima haskaka na fake da shurafa jikokinka dan ulafa o ka yarjan ganka da ni da dukkan masoyanka Usman faro ko Adamu ni na tsara ta na sharifan manzan Allah kila ma kun gane muryata mai wakar ka san komai a ciki na dan yi bajinta ta ina roƙon ka rashi mu dan isar ka ka ƙara man baiwa ni kai na rike manzan Allah ina ya fi na kowa salatin nan da kake masa sake yi masa sarki alhadi abinda salatin zai yi sai kai masa sarki almuhudi ka sa alai da sahaba har da